Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya garzaya kotun koli bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta ƙara tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan jihar Kano. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta ce hukuncin da suka zartar na korar gwamnan Kano na nan. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi ƙarin haske akan cece-kucen da ake yi kan kundin hukuncin da ta zartar da ya kori gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga kujerarsa a ranar Juma'a. Kotun dai a hukuncinta na ranar Juma'a ta tabbatar da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓe ta yi na soke nasarar Abba na jam'iyyar NNPP tare da maye gurbin sada Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Sai dai kwafin kundin hukuncin da ya bayyana ranar Talata na cike da rudani kuma ya janyo cece-kuce matuƙa. To sai dai da yake ƙarin haske akan cece-kucen, babban magatakardar kotun wato Umar Muhammad Bangari ya ce abin da ya jawo matsalar tuntuɓin alƙalami ne, ya kuma ce hakan ba zai canja hukuncin da alƙalai suka sanar da murya ɗaya ba, wanda ya tabbatar da matsayin kotun ta baya. Umar Bangari ya kuma ce za a gyara kuskuren da zarar ɓangarorin da shari'ar ta shafa suka buƙaci yin hakan a rubuce. Bugu da ƙari ya jaddada cewa doka ta haɗu a daftari na 23 na kotun ta ba su damar yin gyara akan duk wani tuntuɓin alƙalami da suka ankare ko kuma ɗaya daga cikin ɓangarorin da suke ƙara suka ankarar da su. Ya ce saɓanin kururuwar da ake yi a kafafen sada zumunta, har yanzu soke nasarar Abban da suka yi tana nan. Ya kuma ƙara da cewa abin da ya faru a wani ɓangare na hukuncin wani tuntuɓin alƙalami ne da bai kamata ya jawo wani cece-kuce ba. Kotun na da damar gyara duk wani kuskure da aka lura da shi, ya ce kuma za su yi hakan a kan lokaci, in ji Umar Bangari. A wani labarin kuma tuni gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin ya garzaya kotun koli inda yake neman ta yi watsi da hukunce-hukuncen kotunan guda biyu da suka tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi-ɗuminsa a tashar mata ARA Digital.